canja wallahi dole kai shigo min da ta nan mamma kai ba dai hostel siyasa za kuma na mina kofar gidana ba. To shin ka ma san hoto ma ke likawa? Ko ma nawaye ban yadda ba ba zai yi ba. Wannan aikar tuwon talakawa ne. Wannan rabi kai da kanka? Ai dole ai. Tunda lokaci ya yi ka. Dole mun. Yawwa. Wannan yi ne dattijo baya goye marayu, da mana baki bugunta, da mana uwar alkhairi. Shi ne dattijon da ya rike siyama a karamar hukumar Bursari local government. Ya kawo mana hanyoyin ci gaba daban-daban. Ya inganta mana makarantu, ya tallafa wa yara ƙanana a harkarsu na makarantu. Bangaren kiwon lafiya ya sa hannunsu dumu-dumu. A nan ya tsaya ba, ya tallafa wa talakawa da ingantattun kayan noma. Har yanzu ba a nan ya tsaya ba, ya tallafa wa matasanmu mata na gida su keken ɗinki, keken faci, inji irin na markaɗe da dakata. Ko kwana za ka yi ga abubuwan alkhairi da Allah ya baka ta ba. Wannan gaskiya ne. Abu Sari da yau gaba daya. Wannan gaskiya ne. Kai bana na gaya muku Alhaji Abba Gana Tata shine ɗan takarar sanatan da ya cancanta mu zaɓa a zuƙe. Al'umman ƙasa ta lokaci yayi da zamu farga mu zaɓi 'yan takarar da suke samu ba wai wanda mu muke so ba. Al'ummar Najeriya lalle lokaci yayi da zamu zage dantse mu jajirce mu zo mu zaɓi dattijan nan wato Alhaji Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya. A jihar Yobe muna da ambassador Umar Iliya a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ta PDP. A zaɓe sanata muna da dattijo Alhaji Abba Gana Tata. Member House of Representatives Abu Alhaji. Member da Maturu Central Salihu Muhammad Baba. Talakawa kar ku bari a ci gaba da yaudarar ku. Ƙuri'ar mu 'yancin mu. PDP ita ce za ta kawo mana canji. PDP power. Ka samu canja masu hali